tun farko ya hana shi. Ya hana shi. Jetro samu guri ka zauna. Ya gama maganar yana nuna masa wurin zama cikin murmushi. A albashi a bari da mai rahatun a albashin ko ban isa bane. Assalamu alaikum. Allah taimake ka. Sai ka hango shi da can yana zuwa. Ke sarki ya wai gaci shi ne bare yanzu. Yau in harbe mun bayani ba kwara ba. To ka gani shi ne yake albashin sa. Ko ban isa bane. Zaka dade. Ai ga a he ka ce ka isa. Mun ce albashin sa kace albashin sa. Albashin sa. albashin sa Ko ban isa bane. ka isa ranka. A ai dan kawai da kai zaka yi irin kamar ka isa ranka. Ke kuma gango. Albashin sa. Albashin sa Ko ban isa bane. ka isa ranka. Ranka dade ai ga shi can zuwa. Allah ya taimake. Bari karaso. Allah ya kara ma martaba. A ai wa karaso bari karaso. Sai ya faɗa min hujja da kwakwaran dalilin da yasa ya bar ba da bai wuta da mu. Assalamu alaikum. Wannan gefen shi. Magana ce. Misali ai. Da karka zauna. Karka zauna. Sai ka faɗa min dalilin ka na barin fada da kuma rashin zuwan ka da wuri. Ciki na ne ta kulle kamar ta juya ita biyan da take juya shi ne na haka bayan gari na gina zan zuba. Ka ƙara aikata wani laifi. Ka ƙara aikata wani laifi. Wato na irin ƙauye mai kamar da kai za ka je ka juye mana duk abin da gwamnati take faɗa akan maganar ku daina yi mana kashi a bayan gari in an yi ruwan sama yana dawo mana annoba tana damun mu. Wato baka ɗauka ba ko? Kashin mai ruwa ne in ka gan shi tsallalo da ka san koko. Kai! Dawi! Yanzu kai a gidanka ba ka da sarga, ba ka da masai, ba ka da shadda. Ka je ka zazzage mana annobarka da take cikin cikinka a bayan garinmu. Na yi zai karasa amma ina ga zai zago a wani ne. Shi ne zan yawa. Wallahi ranka dai na yin an karasa amma sai na ga alamun kafin na abin nan wallahi zai fito a wani. Allah ya taimake. Sai ka bani. A mai afuwa. Kai Lamiru, in ka sake bani hakuri zan dawo kanka. Mai laifi daban kuma wanda za yi hukunci daban. Sarki sai kare Ku ce zaki. Sarki ina cewa ya zuba ya juye sai ka ce ka je ka juye shi sai ka ce wani yashi. Ka gane yanda ya ce ya zuya ya sai ka ji ka dan wannan wazin sai ka ce wani yashi ka je ka juye ka gane. Ranka dai a mai afuwa. Kai Lamiru, ka fita daga ido na iri. In ba haka ba zan dawo kanka mai laifi daban wanda kuma za a yi wa hukunci daban. Assalamu alaikum. Kawai yanzu kirarin ka ne. Wurin dalar din ka zazzage kaman yashi. Mun tsallake za mu dawo gudu. Kawai ta kirarin za ka mu. Ku ce zaki kai. Ɗaya tankar da dubu baban gimbi ya lamuyo ba da kanka a tsare ka je gida ka ce ya faɗi. Kaga lamiyo yar baba, kaga lamiyo yar inna, ga inda tafi kowace, ta fi maza dubu a gurin ranka daɗe. Shalelan duniya ne ni a nan gari, Allah ya taimake ka. Wallahi ya tabbata aka yayi kyau wallahi. Abin ne kuma ni ma ban dariya yi. To Allah ka ijare ne. Kar kai rikodin da ba zai dauku ba zai turu ba in yayi nauyi ba zai turu ba. Are you 1 minute kenan? 1 minute 2 minutes. 1 minute.